Kamar yadda kuke gani a yanzu haka an fara zanga-zanga a birnin Kano, wanda a yanzu haka mutane suna ta nuna fishinsu a kan wannan gwamnati, wanda kuma a yanzu ana ta bi kan tituna ana ƙona tayoyi kamar yadda kuke gani a yanzu. Ran al'umma ya ɓaci sosai bisa wannan mulki da ake yi na kama karya, wanda ba a san ina ne asalin tushensa ba, wanda kuma hakan ya janyo asali ne ta man fetur da aka cire tallafi da kuma sauran abubuwa da aka janye a ƙasar nan ta Najeriya, wanda kamar yadda a yanzu haka ko'ina sun fito domin su nuna fishinsu, saboda kowane ɗan ƙasa yana so ya sami ‘yanci a ƙasarsa. Kamar yadda kuke gani, wannan majalisar ƙungiyar ƙwadago ce ita ma ta fito zanga-zanga domin nuna fishinta game da wannan mulki da ake na kama karya, babu kai babu gindi. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya a cikin maganarsu, inda suke cewa mai haƙuri yakan dafa dutse, sannan kuma mai haƙuri bai iya fishi ba, wanda al'umma sun yi haƙuri da wannan mulki, sannan kuma sun tabbatar da cewa wannan mulki idan ba a fito zanga-zanga ba za a dawwama ne a haka. Kamar yadda kuke gani, nan birnin tarayya ne Abuja, wanda su ma sun fito domin su nuna ɓacin ransu bisa wannan mulki, su ma haka a yanzu haka gashi nan suna gudanar da tasu zanga-zangar. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan al'umma ne daban-daban suna nuna ɓacin ransu a bisa wannan. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu.